Amarya. An kuna na kaina. Kai, ai ni wallahi tallahi matata ta kaina ai ina jin daɗin rayuwar nan. Ni fa bari ki jin ga miki in dai zan ganki to komai ma ta Allah. To ba gashe ba kasuwa ma zan fita yanzu he karfe 4 na yamma nake fita kasuwa ai kace kasuwa barayi kuma dai saboda ke To ne. ni ka san idan na ganka me nake ji? In ana sallah ba a magana. Wayo Allah faɗa min dan ji daɗi. Wayo Allah. To shikenan yanzu ki san me bari tafi kasuwa. To shikenan Allah ya bada sa'a. Da uban da ya miki noki kai ki buɗe. To a ina zan bude? Ai ba zan bude ba da. Baba na ne kaɗai ke zuwa gidan nan kai ki buɗe kowa. To shikenan me? Yawwa. Bari Da lafiya. Baby. Sai da. Baby baby. In na faɗa karki faɗa kalamanki ne. Kana ina ba ni ya subhanallah. Kana nan kana me kwarto a gidan. Wallahi